Ina yini? Yanzu kana da kunya idan ka je yau ka Allah ya saka garin nan? Ka bar gida shekara da shekarkaru baka da ba. Ka ji fa Bahaushe ya faɗa kowa fa ya bar gida ya bar shi. Umma wallahi garin ne ya cinkoso abubuwa sun yawa an rasa ya za a yi. Amma ina sane da ku ai ba mantawa ne da ku ba. Rayuwa haka za a yi da ita dan Allah malam. Ita rayuwa Umma kulli yaumin haka za a yi harkar rayuwa. haka ya yake fama da ɗaukar ruwa. Har yanzu ruwa bai samu a garin nan ba ku ta fama. Umma na je ba a samu ruwan nan ba. Ko ka ringa hakuri mana Sarkin amma girki, kana tafa sarkin kana ihu. Yan birni. Haba. Ai shi mai gida ban san me yasa ba. Ɗaukar ruwa kake ta fama da shi haka. Me zan gani? Ka gan shi dai. Ni ne na dawo. Yau na dawo. Haka ne. Kai ne ka dawo. Dawowa ta ke. Haka ne. Shigowa ta ke. Haka ne. Umma kin gaishe. Me ake da halinsa? Me ake da irin wannan? Me ake da rayuwar wannan ɗan? Me ake da rayuwarka? Na yi ka ba labarin yadda ikko take da yadda jama'a su suke harkokin su ka ka bani labarin. Gaskiya kina son zuwa ikon nan. Ba dole in so in je ba tunda in mun yi aure a can za mu zauna. To ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda za mu je. To shi Na kenan. fi son ki ma da ikon saboda in na same ki ai To shi kenan a bar wannan maganar. Yanzu yaushe za ka turo magabatan gidanmu domin iyayena sun takura mu suna so su bani wanda ba na su. kai ai na ji daɗin wannan labari da kika ba. Ni na Allah dina mai Ai ƙarya. daman a Dan mai ƙarya da Allah dine masa. Dan mai ƙarya Allah dine masa. Ya? Barka da. Dan mai ƙarya Allah dine masa. Shine zaka zauna ka yaudare ta da magana zuwa ikoko? Ni ɗanka ne baba. Sai yanzu zabga mamari ƙarya kake wato ke kuma banza wa kike je a Lagos ko kina da uwa ko Lagos mata zuwa ba in ga aure ga mu da Lagos gidan uwarwa ba inda zaki Baba bai kamata ba. kwa ganin uwarka kwa Baba laifin mene ma haka dan Allah. kaga ni rashin mutuncin Baba, nan ni naka faɗan ba ka ne, to baba. yanzu da yaudara iko ka zo kenan Ha baba. zaka ni yaudare ɗanka ta ne, kai ta baba. Lagos billahi ban da dangi ko guda a Lagos ko baka isa ba baba ne ya koro ni. Ya koro ki me kika yi? Wai baya son sa. To ai ni ban san laifi na ba baba. duk wanda ke zuwa Lagos ban bai ba ga na kun ban mun har guda biyu Ha baba. ba za a kula da su ba kai an ban mun kai in kana son baka yarinya na wallahi dai ka zauna a ƙauye saboda kai kuma zaka zo ka diba kai ma sana'a ku daya sun turo ka wato ku kai idan kun jera min rashin hankali shege nake ra'ayina ba na yi na dalili Sirkinka ne ni kai baba. ka kiyaya Baba. Baba, da Allah minti da zan ma wani dan bayani ne dan Allah ka duba Allah baba. minti da Dan Allah. oh ni ma na koma ita kenan Ba haka bane baba. Kawai magana zan gaya yana ma. sauke ma rabin bulo a katuku ka gane minti daya Dan Allah baba ka taimaka mu. ka zauna jira ni Ni minti fa ɗanka ne, baba. ai mana ni nace ba za a aure ba ko dole ne ko duka na ai nace ba za a aure shi ba ba a aure dan Lagos din ba haka ake yi dan Lagos din nawa suka aura nawa ne suka bari sai ka auren musu da yarinya sai kuma ka zo kai ka ciye musu da yarinya ka ciye da yarinya sai ba sauraro haka yake so a kwata duk yan garin haka suke mana Wallahi tallahi mai gida ba duka aka hada aka zama ɗaya. daman na ce miki haka suka taru ta zama daya haka daman na ga miki ba yi a nan garin ba ba yi da makwacin ba ko ba yi da yan kanina ba nawa nake cewa kuma sai a zo a kwata a kanta wallahi ba zai yi Insha Allah babu abin da zai same ta mu da kawai in dai samu ya ciyar da ita alhamdulillah. Ni ina ganin ga shawara. na Ka bar ta manta aure dan Lagos din nan kawai mai gida ka aura mata shi. Ai yafi zaman da take yi mai gida. haka ne haka ne Wato dan kin san ke ba haihuwa kike ba ba yake bace shi yasa zaki faɗi wannan magana. Gorin haihuwa zaki min bana haihuwa ko? Mai gida kana fa jin ta ko? Kana jin abin da fa take cewa. ko mai isa ne magana yar kankanuwa ya ku juya ta ku zama da ita babba a wannan zancen ai magana ce ta kauna ma kikai magana ce ta soyayya ma kikai in ba ki santa kawai dan ba dan lalle ki bar ra'ayina ni ra'ayina ne kawai na musamman ni ma ba wai ina kin sa ne a kawai kin sa ne kawai ba na son sa ne kawai ba na son saboda baya gaishe ni bai min alheri bai san mutunci na ba yasa ba na son sa kawai ni hida ne amma maganar dan Lagos bane ai soyayya ce dan tana son yaki ma
soyayya ce ni ma na ai bakin sa nake ba kawai na kin sa ne kawai dan halin sa amma bakin sa dan Lagos ni ma na ruwa je ne ka zama ba ka ba hey baki mu da baki baki ta fi san ta san komai fa ita take nuna mata bambanci ka daina ni ban taba ganin ta nuna mata wannan bancan ba ta wuce a kamun abincin ne sharba din na gama kiran artist dina. Kai wai in tambaye ka, wai shin wannan birnin da ka je wai idan ka haka ya bude ne sosai? Kai zaman ku anan ba abin da zai kara muku. Allah ka shiga cikin birni. Gaskiya ne. Aka ga gari large kuma kana ganin duk yan fim? Yan fim sosai ma kuwa. Da ana tattare. Yanzu Adamu an ce kwanaki wai har kama shi akai da gaske ne? Adamu yana Kaduna. Kuma an ce Kaduna ma da ya koma wanda suka yi mabita da kullun sun dai dawo karkashin sa ma an ce su suka yi rawun suka kewaye shi yanzu ne masu ciccibawa haka suke sai ga da suna kyamata ka kuma yanzu sun dawo ma sadanka kenan fadawanka ai duk abin da yake faruwa gaskiya kai dai rayuwa Allah wadansa kada dan uwanka Allah wadansa ya cuce mu ya zalunce mu ranka ya dade wannan da haihuwar sa gara barin sa da haihuwar wannan gara barin sa a ce da jini na a ce ya tafi birni ba za ka je kai abun arziki a birni ba sai kawalci bai da wani aiki sai kawalci ya tafi yana ne da yan fim ya tafi yana ne da yan fim yana ƙarya da yan fim bai kamata ka yaye wannan magana ba ai kana kawalci ba kyale da saurare ni buba kanka je ka gargawa da me ake da halinka buba mu tattara mu zai wajen mai gari Allah ya baka yawa rai mun shawo kwana mun to daga wajen burgar da wakai shawo kwana da zamu ranka dade sai na ga buba ya daga dan uwansa ya doka da ƙasa yana iyo yace to ba zai yi kashe dan uwanka a garin nan ba wanda mu to gaban mai gari wannan gaskiya ne Allah ya taimake ka inda ba mu zo ba ma ba a san abin da zai faru ba dan komai zai iya faruwa akan abin nan din buba me ya wannan Allah ya baka nasara kowa ya riga ya san wannan jini na ne kuma ba yadda za a yi hannunka ya rube ka yanke kayar sai dole to amma ranka ya dade abin da yake ya saba wa da shari'a da addini tur da abin da yake ranka ya dade muna zaune gaban iyayenmu a gabansa mahaifinmu ya faɗi ya rasu maimakon mu tsaya mu tallafa wa tsohuwa ranka ya dade sai ita fi birni ita fi gurin yan fim ifake da ɗaukakar su ranka ya dade ya tafi ya kama shago shi ba wani abu ike ba wani da ike ba wani abu ike sayarwa ba ranka ya dade wanda wani zai gane sana'a ike ifake da ɗaukakar yan fim ranka ya dade ike kawalci wannan izo wajensa wannan izo ifita ranka ya dade ya mai da wajensa sai kice gidan mai layi wannan yazo ya faka mota ifita ranka ya dade to muka ga irin wannan lamari a ce yau jininka ya zama kawali wannan kalma ba na so in ji ta anan subhanallah haka aka yi ranka ya dade saboda yanayin gari ne cunkoso surkuki wani abin idan ana aikatawa ma kafin a gano waɗanda suke aikatawa abin an sha wahala wasu su ce min jami'in tsaro an rasa takamaimai ma wanda suna za a dora min a kama ni ta nan mukamai ake ta daddora min dan na zo birni na zauna da aka yi cunkoso ko san garin kenan ko a garin babban gari ne bayani ne yalla bai a dunkule ai ranka ya dade lillahi wa rasuli sai an zauna a kansa ga hada husuma ya hada wancan acto hada da wannan dole sai ya suna a cikinsu wallahi ranka ya daɗe ya kasa ɗaukaka a cikinsu haɗa husuma ba mu ga mazan ba ga matan ba buba kaga dai kai ne babba kai za ka riƙe wannan wuri ko ba haka ba don Allah don annabi ka daina ɗaukan hukunci da hannunka ka gane ku shirya da kai da ɗan uwanka wallahi duk jaye-jayen da kake na banza ne dan uwanka shine dan uwanka kai kuma duk abin da ka sani na biyayya ka kasance kai wa wanka mu ba ai mana irin wannan nan gurin
in aka sake bari kuka sake bari aka kawo ku nan gabana